Assalamu alaikum. Alhaji Alhaji Danjuma mai shayi Duwala. Na'am. Alhaji Danjuma mai shayi Duwala. Mun san cewar kai cikakken masoyin mu ne. Saboda haka ga sakonmu a wajen aminin mu kuma abokin mu kuma masoyin mu wato Malam Rufa'i ko na ce Alhaji Rufa'i. Saboda haka cikin gaggawa zai kawo wannan sako. Saboda haka abin da muke so kamar yadda muka yi magana da Alhaji Rufa'i kuma kamar yadda aka dau alƙawari aka alƙawarta cewar in Allah da in dai da yawan rai da nisan kwana za ku yi mana ziyara za mu yi tattaki mu zo har wajen ku domin ku kai mu wajen mai kudungurin shakundin wato Alhaji Baba Ahmadu. Baba Ahmadu Dan Fillo. Yawwa wajen Baba Ahmadu Dan Fillo wanda shine manajan darakta ko kuma ce mai wannan kamfani Indaura Shayi. Saboda ga sakonmu nan a wajen Malam Rufa'i ko in ce Alhaji Rufa'i abokin mu aminin mu. Saboda haka muna muku fatan alkhairi kuma muna wato ga takardar mu ku mika sakon gaisuwar mu ga jama'a al'ummar Kamaru gabaki ɗayanta da kewaye. Muna muku fatan alkhairi. Alhaji Danjuma, sakon da kace in isar zuwa ga Daushe ya zo ka ji maganar Daushe da bakinsa. Gaskiya ne. Bayan haka kuma kace a ƙara gaya ma Daushe cewa za ku yi invite ɗinsu su zo har Kamaru. To na isar da wannan sako saura ko kuma naku. Gaskiya ne. Sako kuma ya isa har zuwa ga Baba Ahmadu Dan Fillo. Domin kai na hannun damar Baba Ahmadu Dan Fillo ne. Ina Isa Marwa ga bakinku. Mu nemi ku fatan alkhairi. Alhamdulillah.